اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم to inna allaha malaikatahu yusalluna ala nabiyyi wa alladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima to amma ba'du assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh muna farkon nan ba karshen nan ba tsakiyar nan ba muna kuwa fata alkhairi kamar da ake mana fatan alkhairi da kasashe daban-daban jahohi daban-daban mutane daban-daban sai kira mu suke saka ma'aika wanda suke kira mu suke tura mana sabon da wanda suke kira wanda suke biyo mu ta WhatsApp domin karin bayani to insha Allah rabbi kamar yadda muka saba kawo muku manyan asiri a cikin wannan gida na mai alƙawarin to dan malam TV to insha Allah rabbi idan yau ka fara kallon bidiyon mu ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda mu sai sabon asirin mu za ku rika samu kai tsaye da izinin ubangiji to insha Allah rabbi kamar yadda muka saba yau ma mun shigo muku da manyan da gingime man asirin raba kauna nan take a cikin sauki mutum ko da ya shekara 100 shi da wani wanda kake son ka raba shi ko kuma kuwa kai mutum yadda suke wannan asiri ba jarabin lashe kai ko budurwa ko wanda kake so kai ma ko kuma ke kina son ki raba mijinki da wasu abubuwa ko kuma kana son ka raba matarka da wasu abubuwa ko kuma kana son duk abin da ya danganci raba kauna to wannan asiri ne mujarrabin na shakka fiya da izinin Allah yankan wuka nan take a cikin sauki wannan asiri ake yin shi nan take a cikin sauki wannan asiri bangaren raba kauna mujarrabin nan take a cikin sauki insha Allah rabbi to masu neman ƙarin bayani ga nan ba nan kamar yadda kuka sani kamar yadda muka saba shi aje muku nan ba ga da wanda za ku iya kira mu tura mana sakonin ta ko ku biyo mu ta WhatsApp domin ƙarin bayani to insha Allah rabbi ga wannan asiri namu yau na raba kauna nan take a cikin sauki da izinin Allah